gana shugan da rafadin zan zo ne gida za mu zauna dani da wazira akwai dadi har ma zo wallahi su wawa suke wai so ashirin sa akwai raiti kuma za ku kira EFCC watakila abin cike mai dadi maganar mutan yan sakwata kun ga akwai dadi bai angulce cikin jira lalle tafiyar da abun kunya ¡Gracias!
yaushe ma da ne gaban da daya ba halin kai Ibrahim ka da iriya da na yarda da kai na ji ko kai ma da ne gaban da na ga musu da kai na ji ba dan ka ka da iriya da ka kuma an ba waziri shi ma da ne gaban da daya ma an ba waziri ya ga jahalin amana Alhaji Jamilu Musa Bankas ya dau amana na ga da Jamilu Musa Bankas ka da iriya da na ga da Haruna Didi shi ma ya rike amana waka ta Aminu Tambo walle na ya ba Haruna da akwai mun tare bai gona shi ma azanin nuna na ya ba kyawun halin sa mun tare bai amana kinwa Abdullahi Kadir ayya ayya ma tambari na kinwa Abdullahi Kadir zan zo ta gida mu gada shine ya aya na gwamna ya da muke zumunci barai bai haliya da akwai sabi dan madabi isa da duda da umar dayir tambari ya aya na gwamna umar dayir tambari ya aya barkin abada abdullahi wazira ayya ya ne ga gwamna abdullahi wazira shi ma ya sa abada na iya bokare fa ai bai zama baduwa ba gaske da akwai dubuci da gwamna Alhaji Bannir dai iya kai halin awana Alhaji Bannir da baba ba amana ga gwamna dubuci gwamnan garin mu wannan ya darba sauda dubuci Bannir da baka isa mukuri ka zauna mun yi nasara a kotu mun zo mata ya kawar na Jabaru zan zo ta gida mu zauna yayi ba mai kaso saraki da kwaya wanda gasa ni odile a gidan dubuci na gwamna hana kariya uban maza sani san abu guri ka zauna bayyo nasara a kota mun zo mata ya kumar na hana kariya uban na ji ku ai babu maza ba ban yawa Aminu waziri tambu waliya kada yan adawa shi yayi nasara a kotu yan san kwata min ya mara ina sirje shi wa da kwai amana shi ne ya kira ni sai ya ce in baka tambari da kun yi nasara a kotu in yi wa ka tambarda nasir tika a kai da kai sa gudu ba iya da nasir tika da gamza ki ku kai ni in kai da gwamna da sarar da aka yi a kotu in yi ziyara da warna saukwata kakan bawa maganar harkar ruwa a saukwata ba sai tsayawa ka inganta ilimi ya yan tallaka harka ta wutar lantarki saukwata ba ta kura aikin hanyoyi ake saukwata ba gazala sakwata sun shigo ka zama dudan siyasa dan dole a girmama ka bici da makiyan ka su ne suka ma hada mulkin sakwato ka karba tsarin kai sabta cewa ka dare kwabai nan a da shagori sai samu kwalla su da kai Aminu ka je da gaskiyar ka ka bar komai ga Allah hana kariya uban da jibu ai babu maza ga banka yan sakwa tana maka san baraka ka bar su baro da abun kunya in Aminu waziri tambuwar ka ayo nasara a cikin kotu ko mai sakwa to maza ja mu baje lalle mulkin ka to barka Allah yan sakwa tana maka san baraka ka bar su baro da abun kunya in Aminu waziri tambuwar ka ayo nasara
yaushe yau an gida ne gari a waye wasu sun yi amai kuma sun lashe bawan bawan a cikin kotu da garsa abokan an roshe babba da jaka zai gudu hayya da gudun da sa'an toshe ko dai a cikin su ne a waje dan an yi kashe kuma bun kwashe wani yayi bada a cikin kotu har naga ana wasa bulala in sun fita maka san baraka ka bar su faru da abun kunya eh ana maganar mulki mulki wani sai ya buke da haya gaga mun bar tafiyar yayan karne domin lamarin sa akwai sabga san kai mu ta can sun kai mu ta nan sai kyale duwa suka daura ka a zamanin da yayi zuwa da biyu sai na ga da in ka bayaro ga na dan da ake yi hukunci ba shi sai ya labe a jikin taga wanda ba da dan ba zula kai aiwa a shiga labarin Allah in sun fita maka san baraka ka bar su faru da abun kunya ni ma da turo ku turo dan me na lura shirin sa akwai nashi bi yi ma hadin gwanda da kuna koda a idanu da bambanci mun zama wani jango wasu za su yi wasu wulakanci wani abu ka sa ya ci zaben shi domin ya kafa mana adalci kai dai a akwati da can kotun su na mali ya zunga da bambanci an yanke hukunci kai aka ba sai na ga da kokon yana balla in sun fita maka san baraka ka bar su faru da abun kunya eh Allah shi ne ke badawa mu dai a gaya musu ya ba mu da aminu waziri can ku wanda shi ya zame mana barzan mu mulki a gida mulki da shi komi da muke so ya ba mu ga nono ga kwarya da hura Bin yau da sara masha Allah kuma baka da mai hana gogon mu mai galabari sarkin barna domin tafiyar sa akwai illa in sun fita maka san baraka ka bar su faru da abun kunya da na mu da aiki ce na ce ku gaya masa ta hanze yo kuna ta yo burnani din na ga awa kai sun waze na ne na riko wajen kuza dan manne yake ciki an waze hannun sa akwai sauran mai ko an waye gari yo an so sai kai ku ba mai kidan motsi sa a tukunya mun motsi gira da gare gare in take in take rawar mujatan mola in sun fita maka san baraka ka bar su faru da abun kunya salam da halam mu uwar mayu na alura akan ta akwai gaya yo aminu shine yayi nasara ya bar su faru da abun kunya ko shi jirgi ka zarta karo ko waya buga maka sai jinya da wazira ake gida da waje in har kun da muku sha jinya saki ka murku shakar baba dan ka zama dan da mun gireya masu kullu fari da baki na ce wannan so akwai Allah in sun fita maka san baraka ka bar su faru da abun kunya ina hado ka kila ka gamza ki ai ya zama dole in gaishe shi gamza ki ma sai fitar asuba wannan har gobe da ranar shi kai shiga garin maza dan zaki gamza ki kace masa babu ashi ko bina ya yarda da kai so sai gamza ki ka san muridin shi yau da gobe sai ka zarta ka in da madaran ka akwai din shi duka gabar maya kai ka jure gamza ki kana mana dan Allah in sun fita maka san baraka ka bar su faru da Hajiya Mariya mai alkhairi dukan mazala ta fata gore matar gome da Hajiya Mariya dukan daraja ta fata gare Hajiya Mariya alhamdulillah ku kun ka gaba da bakin gobe da aka wada bada haure ki dukan labura da ke baye in sun fita maka san baraka ka bar su faru da abun kunya aminu waziri tambawar ka ayo nasara a cikin goto amma sun fita maza jamu maje mu dai mulkin ka tabarkalla eh Hajiya mai ro masha Allah ke ma har gobe da ranar ki na doka kida na yi tambara na zo mara na zan gaishe ki Hajiya mai ro bai ro da so ai dole na kan baba sunan ki da amaryar waziri tambola mai ro har gobe da damar ki kin dauka kida izinin Allah jama'ar ki suna ya ba halin ki Allah mu ya kare da mun daraja na yau ma tan ga bayin in sun fita maka san baraka ka bar su faru da abun kunya na doka kila na zan waka a batun shari'ar muka karsawana a ba koya baya kan tafiyar ni zan kira da fuji gobe aka jure babar maya dan garsa abokar ta zauna haji maddar kun ka da shasha sha ku umar rayin sa ya na buna baban amadin da mubarak ne da fuji gobe nan mu a kai shege in sun fita maka san baraka ka bar su faru da abun kunya aminu waziri tambawar ka ayo nasara a cikin goto amma sun fita maza jamu maje mu dai mulkin ka tabarkalla an je kotun ai shara sai ga shi aminu kai nasara ban ta da bakin kulu zo ka ci gaba aikin ka da kafara salo na kai zarra gida da gida suke mulki mun bar tafiya da gudun gole in sun fita maka san baraka ka bar su faru da abun kunya aminu waziri tambawar ka ayo nasara a cikin goto amma sun
babu maza gaban ka yiwa Aminu waziri tambu wani ya kada yan hada shi yayi nasara a koti yan san kwata mai yamar na yan san kwata mai yamar na shi yayi nasara a koti yan san kwata mai yamar na shi yayi nasara a koti yan san